shi yasa har koyaushe mutum yana laifi yana kuma so ya bar wannan laifin, to yana da kyau na farko ya rika tunanin girman wanda yake sabawa, ya rika kawo girman wanda yake sabawa a zuciyarsa. Wannan abin da nake wa nake sabawa, tabbas idan ya hararo girman Allah da isarsa da kasaitarsa, babu shakka wannan zai sa masa tsoron Allah a zuciyarsa. Ya rika tunano girman azabar Allah da uqubarsa ga wanda ya saba masa. Allah subhanahu wataala mai tsananin uquba ne, mai tsananin damka ne. Inna batsha rabbika lashadid, damkar ubangijinka mai tsanani ce. Ya rika tuna wannan, sannan kuma ya rika tuna munin laifin da yake, ya rika tuna irin munin abin da yake aikatawa. Idan ƙarya ce, ya rika tuna irin yadda ƙarya take mayar da mutum ya zama wani wulaƙantacce a gaban mutane, wanda zai zama bai da daraja, gaskiyarsa ma ba a karɓa. Da aka bayana cewa mai ƙarya ne ko gaskiya ya faɗa, sai ga ana shakkarta, mutuncin sai ya zube. To rika duba munin abin da yake aikatawa na laifi, sannan ya ƙoƙari ya nisanci abubuwan da suke taimaka masa yi wannan laifin. Idan wasu mutane ne da yake halka da su, yake shiga cikinsu, yana hulɗa da su, su ne suke ingiza shi yana wannan laifin, to ya rabu da su, ya daina hulɗa da su, ya ƙaurace musu, ya nisance su, sannan ya ƙoƙari. Shi yasa har koyaushe mutum yana laifi yana kuma so ya bar wannan laifin, to yana da kyau na farko ya rika tunanin girman wanda yake sabawa, ya rika kawo girman wanda yake sabawa a zuciyarsa. Wannan abin da nake wa nake sabawa, tabbas idan ya hararo girman Allah da isarsa da kasaitarsa, babu shakka wannan zai sa masa tsoron Allah a zuciyarsa. Ya rika tunano girman azabar Allah da uqubarsa ga wanda ya saba masa. Allah subhanahu wataala mai tsananin uquba ne, mai tsananin damka ne. Inna batsha rabbika lashadid, damkar ubangijinka mai tsanani ce. Ya rika tuna wannan, sannan kuma ya rika tuna munin laifin da yake, ya rika tuna irin munin abin da yake aikatawa. Idan ƙarya ce, ya rika tuna irin yadda ƙarya take mayar da mutum ya zama wani wulaƙantacce a gaban mutane, wanda zai zama bai da daraja, gaskiyarsa ma ba a karɓa. Da aka bayana cewa mai ƙarya ne ko gaskiya ya faɗa, sai ga ana shakkarta, mutuncin sai ya zube. To rika duba munin abin da yake aikatawa na laifi, sannan ya ƙoƙari ya nisanci abubuwan da suke taimaka masa yi wannan laifin. Idan wasu mutane ne da yake halka da su, yake shiga cikinsu, yana hulɗa da su, su ne suke ingiza shi yana wannan laifin, to ya rabu da su, ya daina hulɗa da su, ya ƙaurace musu, ya nisance su, sannan ya ƙoƙari. Shi yasa har koyaushe mutum yana laifi yana kuma so ya bar wannan laifin, to yana da kyau na farko ya rika tunanin girman wanda yake sabawa, ya rika kawo girman wanda yake sabawa a zuciyarsa. Wannan abin da nake wa nake sabawa, tabbas idan ya hararo girman Allah da isarsa da kasaitarsa, babu shakka wannan zai sa masa tsoron Allah a zuciyarsa. Ya rika tunano girman azabar Allah da uqubarsa ga wanda ya saba masa. Allah subhanahu wataala mai tsananin uquba ne, mai tsananin damka ne. Inna batsha rabbika lashadid, damkar ubangijinka mai tsanani ce. Ya rika tuna wannan, sannan kuma ya rika tuna munin laifin da yake, ya rika tuna irin munin abin da yake aikatawa. Idan ƙarya ce, ya rika tuna irin yadda ƙarya take mayar da mutum ya zama wani wulaƙantacce a gaban mutane, wanda zai zama bai da daraja, gaskiyarsa ma ba a karɓa. Da aka bayana cewa mai ƙarya ne ko gaskiya ya faɗa, sai ga ana shakkarta, mutuncin sai ya zube. To rika duba munin abin da yake aikatawa na laifi, sannan ya ƙoƙari ya nisanci
abubuwan da suke taimaka masa yi wannan laifin. Idan wasu mutane ne da yake halka da su, yake shiga cikinsu, yana hulɗa da su, su ne suke ingiza shi yana wannan laifin, to ya rabu da su, ya daina hulɗa da su, ya ƙaurace musu, ya nisance su, sannan ya ƙoƙari. Shi yasa har koyaushe mutum yana laifi yana kuma so ya bar wannan laifin, to yana da kyau na farko ya rika tunanin girman wanda yake sabawa, ya rika kawo girman wanda yake sabawa a zuciyarsa. Wannan abin da nake wa nake sabawa, tabbas idan ya hararo girman Allah da isarsa da kasaitarsa, to babu shakka wannan zai sa masa tsoron Allah a zuciyarsa. Ya rika tunano girman azabar Allah da uqubarsa ga wanda ya saba masa. Allah subhanahu wataala mai tsananin uquba ne, mai tsananin damka ne. Inna batsha rabbika lashadid, damkar ubangijinka mai tsanani ce. Ya rika tuna wannan, sannan kuma ya rika tuna munin laifin da yake yi, ya rika tuna irin munin abin da yake aikatawa. Idan ƙarya ce, ya rika tuna irin yadda ƙarya take mayar da mutum ya zama wani wulaƙantacce a gaban mutane, wanda zai zama bai da daraja, gaskiyarsa ma ba a karɓa. Da aka gane cewa mai ƙarya ne, to ko gaskiya ya faɗa sai ga ana shakkarta, mutuncin sai ya zube. To rika duba munin abin da yake aikatawa na laifi, sannan ya ƙoƙari ya nisanci abubuwan da suke taimaka masa yi wannan laifin. Idan wasu mutane ne da yake halka da su, yake shiga cikinsu, yana hulɗa da su, su ne suke ingiza shi yana wannan laifin, to ya rabu da su, ya daina hulɗa da su, ya ƙaurace musu, ya nisance su, sannan ya ƙoƙari